To da Allah ni na manta sunan malamin nan. Something Gadon Ƙaya shine dai mai wa'azi a Kano. Sunana 'yar kishin ƙasa. To yau aramma sai ka fito mambari ka yabi Queen Elizabeth. Ka ce wa Queen Elizabeth Allah ya ƙara mata nauyin ƙasa. Yau 'yan watanni kacal kaɗan da ta rasu. Gashi 'yan ƙungiyar Freemason sun shigo cikin Saudiya sun yi facaka da jini, sun yi rawan maita, sun yi duk abubuwan da bai dace ba. Queen Elizabeth shekara da shekaru ta hana, ta ce annabi kakanta ne, ita jika take ga annabi. Amma haka ka shigo mambari, ashe mu musulmai mu wani abu ne da har Queen Elizabeth take kare mu, take jikinmu. Mu musulmai me za mu ba wa Queen Elizabeth? Duk wani abin da Allah zai bata fa ya bata fa a duniya fa. Su ma ƙungiyar kansu sun karu da ita ne domin su samu ɗaukaka. A jikinta ma suka samu ɗaukaka ƙungiyar. Shekara nawa tana zaune ƙungiyar wake kallanta. Ka fahimta? Amma a ce mutum ko da Kirista ne yana kare addininka, ya kamata ka yabe shi. Idan kuma ba za ka iya yaban shi ba, bai kamata ka faɗi mummunar kalma a kansa ba. Amma a lokacin idan na fito na yi magana, za a ga kamar ni ko na raba addini na kashi biyu ne. Amma iya kuka na fito na yi kukan rasuwarta, kuma yau na ƙara kuka da na ga wai ƙungiyar Freemason wai sun shiga wai Ka'aba har sun yi wasan maita, sun yi a titunan Saudiya. Abin ya sa ni kuka. To yau something Gadon Ƙaya, na gaya maka amfanin Queen Elizabeth na ɗaya. Ta yi mana amfani ya fi 20 ta gurin kare mana addininmu, amma wannan ɗaya na tuna maka. Ƙungiyar nan ba yacce ba su bi ta ba akan su zo su yi wasan maita a gaban Ka'aba, ta ƙi. Ta ce ita tana jin kunya annabi kakanta ne. Yawwa.